ai kai yallaɓa ya kamata gaskiya a seto abin nan. Kaga azumin ne yanda yake shigo ga rana da ake a garin nan. Wallahi ni ma na yi tunanin haka so amma tun da ka sake kawo shawara ba damuwa za mu duba mu gani duk abin da ya kamata insha Allah za mu. Saboda gaskiya kaga kuma akwai mabukata da yawa kunin sadakan nan da ake da kosan nan a daure a ci gaba da na ga yanzu mabukatan da suke garin nan sun yawa wallahi. Allah yau na ka samu kudi da yawa da kudin ta sai zai je maman ya gani na kafa dama maka fito da hannu ga wasu alfara ai aje a buga tashi wancan da gani alaji ne kaji kato muje assalamu alaikum mun zo tashe ba tashin hankali ba da tashin hankali ne da bata zo ba iya kona dan hadi ga mamu ne mutu kurket alaji kona dan hadi ga mamu ne mutu kurket alaji kona dan hadi ga mamu ne mutu kurket alaji kona dan kudi ga mamu ne mutu kurket da ka tara ka ji tsoron wannan yake bane ba fa kai ne mai karamin kudin ba mu ne ta sai kurket ba ba zai sa a roba ba dan sallah ba sai sa ma wayar mai mayan kudi ne bayar wannan wallahi ni nake Haba Alhaji ya wa'annan zaka dinga ɗauka kana ba sadaka. Ga mabukata nan da yawa a gari wa'annan liability din cikin unguwa. Haba. Karka damu mana shi wannan abin da kake gani lokaci ne fa. Sanadiyan wannan Ramadan din ne ake yin sa. In wannan azumin ya wuce ai ba za su zo su yi ba. Amma yalla ana yin shi ne don nishadi da kuma lokaci. Akwai mabukata fa da yawa waɗanda suke cikin gari su ya kamata a fi taimaka amma kalle su gandara mutum ba zai je aiki ba. Karka damu lokaci ne ai in lokacin ya wuce ba za su zo su ce za su yi tashe a basu ba daga Ramadan din ya wuce ba shikenan. Gaskiya Alhaji Alhaji gaskiya dan kuɗin ka ne amma dan gaskiya ni ban ji daɗin abin nan ba. Haka rayuwar take kuma yana da nashi lokaci. kai na ga yanzu za ta samu alquran ta fece Ya ba aljadu ne. maimakon ta ce kurket ya bada kudi sai kuma ya gudu kai ga da aljanu ne ya kama ya biya mu ya kama ya ka biya ga mu kudin da hemu Ka ba da dan Kai, a rayuwata ina son dula. Dan da azumi ne da yanzu zan tashe ta yadda na haɗa ta. Wannan sai an sha ruwa. Wannan kuma yanzu zan sa mata wuta. Ana jima kaɗan saboda yanayi. Wannan ta saurice, wannan kuma in aka sha ruwa. Ko ba haka ba? wai duwala nawa ne kudin da aka samu kuma ne ko duk kai karkire na mana kudi ya fi 10,000 kisa mana 2,500 ai tufa aka ce aka samu wallahi yana nuna mana kabilanci kamar ba shi da wayo cuce ka ne. ai alquran zan hore ka ba ni ne oga ba zan kore wannan A'a Tumara bala'i 2,500 mi wuni muna tasiya sai 2,500 ne aka samu Ramada. Na Muhammad kenan. alquran da ganin ne Kaga tun yanzu yake naɗi tun kan a sha ruwa. Kaga shekaran jiya da aka sha ruwa bai sha ruwa ba da sha 30. kuma kin san ma da yanzu ba ta kase Amma kudi yanzu ai saboda ya musulun da tun da azumi kuma kin san ma da yanzu ba ta kase kudi saboda wata Ramadan ba yin sai da yawa sosai. an ya za a samu kudi a gurin Aje. wancan Allah za a samu Alƙur'an aje da rashin Alƙur'an tayi na fara akan jin ba ƙayyuka. a rashin tayi akan ba a rafa. na fara jin ƙanshin wuka alquran kai ne na mamme gabatarwa Assalamu alaikum mun zo tahe ba ta yin hankali ba da hankali ne da. kuma na mana Yake da gidan mamaki yabo. mada ko da dan haɗi ga zabon zai mutu kurket mada ko da dan haɗi ga zabon zai mutu kurket mada na ce ko da dan haɗi ga zabon zai mutu kurket Kai, ba ku da hankali. ta sai muka zo Tashe kuka zo. mada ya hankali ba ta sai hankali ne da ba ta zo ba Kai ne mai cewa tashe kuka zo. alquran ba ne eh Ba ku da hankali. Ko ba ku gane nake yi ba. ta sai muka zo Tashe ko? a cikin wa na ko da dan haɗi Wanda dan Ali shi ka ya mutu na mutu. kurket Waye zaben a cikin ku? a yi nan ga zabon kurket Na gane ku zan rike ku. kurket Kai kuma kai ne zaben ku? wala yarbawa ne mu Ni dai kenan daman yanzu ai
dula ta nake yin an sha ruwa in haɗa ta. Inda kai ne zaban yanzu ko zan yi tafkenka sai na yi farfesunka ka watsar da tarkacenka a cikin rijiyar nan tukunna za ka gane zabo ne kai ne zabo ko? Ah, kai da ka sai wa kurket.